Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Musbahu Jibrin, sarauta adan gani hotoro kyankyaso ɓata mai. Ga mai buƙatar a tallata masa hajojinsa zai sami mu ta wayannan kafofin sadarwa kamar haka. Ko ka shiga YouTube channel ɗina mai suna adan gani hotoro, inda za ka dinga ganin kyawun fina-finai na comedy masu kyau masu ƙayatarwa, series don ganin nishaɗi uru-uru don kashe kwarkwata take caskale bazgale a idanuwanku. Ko ku neme ni ta waɗannan lambobi kamar haka: 08038653663 ko 08080697331. Masoyi mu ban mu da wani buri sai mu dinga nishaɗantar da ku a kodayaushe. In dai kuna tare da mu mu kuma za mu ta sambaɗo muku fina-finan da su ta ƙayatar da ku. In ya shiga YouTube channel ya rubuta adan gani hotoro, in ya subscribe ya danna ƙarara sai ya ringa ganin kwami. Muna godiya masoyin mu. Ina muku fatan